To ina ga yanzu ke izgirin nake don so gane muryata, yau ranar take haka batun yake don haka dole mu yayata. Hafi sallah mun gode Allah, bikin dai rana ce, bikin dai rana ce, kuma babbar rana ce, kuma babbar rana ce. Izgirin waka ne na zo yawa bayyane, ina gansi ke ne, I hope all is fine ne. Na gaida masoyana masu gaunar wagena, Allahu ya bar kauna. Ina yi muku godiya 'yan mata da samariya, a cikin zuciyata samsam ba rauni. Komai lokaci ne, ayyau arziki ne, mu da ku Allah ya haɗa mu, zuciya sai ku rike mu. Soyayya ce ta saka muka zo muku murnar hafi sallah, zuciya mu rike Allah samsam ba wahala. Allah muka roƙa, kullum muka roƙa, sallah in mun yi Allah muke godewa. Munir Adam na gode Allah sarki. Masoyani abbati zaurar salo na hafi sallah ne, ije sako ganga na baiti a tare wakar sallah ne. Farin gani abbati zaura ga masoyi hafi sallah ne, cikin ado mai kyauran sallah na kwashi naman sallah ne. Farin jini mai dadin samu gare ni yau take sallah ne. Ku zo na ce ku zo, ku zo na ce ku zo, hafi sallanki mama, hafi sallanki mama. Happy Sallah, Happy Sallah, Happy Sallah, Happy Sallah. Assalam gudunwar everybody, kai wa guys ba iya lady. Ku fito fa muna Happy Sallah. Mun yi azumi a watan Ramadan, sallah ta zo sai ni fati a Manaijani. Waya Happy Sallah malam na gaida gayuna, gari gari yan Naija na san gayu suna sauraro na. Shine yasa Abdul Nazari na zo na miko sakona, domin ku yan Naija na san kuna ta sauraro na. To gashi na zo ne muku hafi sallah, gare mu ne roƙo in min yo sallah, mi addu'a sannan mi roƙon Allah, ya sa ciki na ƙasar mu zauna lafiya. Hafi sallah.